Assalamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya. A har kullum ni ne naku ɗan Small TV. Duniya labari, abin cikin ta ma labari. Soyayya ce ta kai na ba komai ba, amma ban san yanayi da zan dawo ba. Shi ne tafiya saboda so dai nisa, ko ta yana jiki gumi ya rasa. Zance ne nake da kalmar Hausa, kadara ba a mata ɗaukar fansa. An yi kira gare ni to na amsa, ba samu ta bogaran ko ɗaya ba. Ranar Alhamis ba zan manta ba, ina ga abin da bai tunani ne ba. Ofis na za na je ban kai ba, sai ga jami'an tsaro mun yarba. Nisa ni ba ɓarawo ne ba, mai neman na kansa ne ba wai ba. Ba dan ne wa wani haƙi ne ba, kuma ni ba rusa tanadin kowa ba. Sun ce min na shiga mota sani, ina shiga ban masa ba rudani. Ranar na ga masu ƙaunar sani, ranar na ga masu kira sani. Ƙauna ce silar hakan ba shakka, idan aka sani kadara na ɗauka. A gurin jami'ai wuya na miƙa, sun min bincike kwarai ba shakka. Abin da sana'ar da ta wuce na yi waƙa, su ma sun tabbatar da ban karya ba. Soyayya ce ta kai da ba komai ba, amma ban san yanayi da zan dawo ba. To bari nan taɓo iyayen gulma, majalisar munafukai sun suwa. Sun hange na duka sun ɗauki rama, su a tunanin soya ba zan dawo ba. Ranar da zan fito a kai tarbata, da masoya gare na samun gata. Sun yi nan da zo maza har mata, Maryam da Hussein suka riko hannuna. Barista zina bana damana, da zuwa na gida na faɗin ɗan baiwa. Ce kawai a fuskar kowa burin tsare wayo gaisa. Nije sauti ya ce da ni dan baiwa, al'umma gaisuwa suke miƙa. Kai in shiga mota hawa yana saukowa, fuskata maso yana gogewa. Na shi kiran waya ana dokowa, saƙonnin mesaji suna ta shigowa. Ina zuwa na gida kawai na yi arba, jama'a ta suna jiran na yi zuwa. Ina ganin haka jim kaɗan na yi ofis, al'umma sun hana ni ne haura. Suka ce min sani Ahmad ɗan baiwa, mai shaida kanka babu haƙin kowa. To, ni ne mamallakin YouTube channel ɗin nan mai suna